Wai ina Rarara ne? Buhari damar da ƙasar nan. Ban ji me kace ba dan maimaita mun. Buhari damar da ƙasar nan. Rarara me yasa kace haka? Ya ga cewa wata ukun da Asuwaji yayi ya bi shekara 8 din Buhari kaf. Anya kuwa Rarara zan yadda da wannan maganar taka? Wallahi zan iya rantse maka sau 3. Amma Rarara kowa ya san cewa ku ne kuke bawa Buhari shawara wajen yadda zai tafiyar da mulkinsa. Shawarwari a gwamnatin Buhari ko ɗaya ta ba a ɗauka ba. To amma na ji an ce kai ne ka bawa Buhari shawara akan ya cire subsidy din man fetur. To nan shawara ma bata shiga ba. To kai yanzu Rarara me kake so? A gaya mu talaka gaskiya Buhari ya kashe ƙasa, ya rushe ƙasa. Kaga Rarara, ba a nan ya kamata ka faɗa Buhari ya kashe ƙasan nan ba. Kamata in faɗa a can. To me yasa baka faɗa a can ba? Amma abin ya ƙi dole, me aka ce dole in zo fito magana anan. To yanzu dai Rarara kana so ka ce babu wata shawara da zaka iya bawa shugaban ƙasa. Ina da ita, kamata in faɗa a can. A'a, ya kamata ka fara faɗa wa talakawa. To akwai shawarar da yanzu in naje na kai wa shugaban ƙasa ko yanzu ya karɓi ta shawarar wallahi duk ɗan Najeriya ko baya ƙaunata sai ya ce shege Rarara irin ya kace zagin yaban nan. To yanzu idan ka kai wannan shawarar ba a karɓa ba wannan mataki zaka ɗauka? Ba wani mataki da ɗauka. To yanzu Rarara wacce shawara zaka ba wa 'yan Najeriya? Kowa ya je ya nemi mafita. Saboda me kace haka? Saboda yanzu a gwamnatin Buhari kiri-kiri duk bala'in da muka yi muka gama a ƙarshen rayuwa ta aka so a ɗauka.